Lokacin da na zaunar da yar uwarki marigayya ne mata magana hada ta da Suleiman ba ta kuka haka ba. In a kingdom full of joy, happiness and brotherhood arises a calamity that shuts everything. Assalamu alaikum. Ya ina maka sallama kai shiru baka amsa ba. To wai azumin magana kake ne yau? Tunaji. Barau ya gama shirya dawa kan mu yake jira ka zo mu je. Haƙi fa Raina ne a baci. Ranka ne a baci shine haƙi ya fito daga bakinka? Zuciyata ce ke ta farfasa yanzu haka. Wani yaro ne ba ta mure a makaranta. Prince Zango Productions Nigeria Limited returns with a royal emotional love story. In an effort to be obedience, the princes of the kingdom become victims of same agony. The agony of love. What is the cause? A factor. What is the factor and how is it tackled? Find out in Hopi. Shi akwai ranar da kunnuwa na za su ji irin wayannan munanan kalaman daga bakin ka Suleiman? Ki haƙuri Zinat. Na yarda. Na bar ki har abada. Me yasa za ka yi haka? Ashe za ka iya cire zuciyarka ka wagarki. Babu yadda zan yi. Saboda yadda na gaya miki sabon nan, ni ma kwatsam haka na ji shi. Ya isa! Ya isa! Ya isa! Ya isa! Ya kake kokarin magana da wanda ka san baya ji kuma baya gani. Hopi. An Adam A. Zango movie. Story by Adam A. Zango. Screenplay by Yakubu M. Kumi. Produced by Tahir I. Tahir. And directed by the Whiskey director Alanuhu. Yet another clash of the titans as you see the spontaneity of the multiple award-winning actor Alanuhu and the prince of present time Adam A. Zango alongside Samira Ahmed, Aisha Abubakar, Bashir Nayaya, Mariam CTV and introducing Fadila Muhammad. Hopi. Ba soyayya mu kai har ila irin mafarkin da muke da abubuwan da muka tanada wa kanmu da alƙawarin da muka yi na mallakar juna gaba ɗaya rubuce. Soyayyar ta kake rarrashi akan ta sadaukarwa wani ita. Shi ma kana da ikon sake halittar wani zuciyar kenan. Tashi ki fita. Kuma ina so ki taimake ni ki nesa da ni. Wataƙila zan iya mantawa da ki. Nisa, haba Faruk, haba. Dole ne idan ana so cire sanka a cikin zuciyata sai an fasa ta. Ni haƙuri. Hopi. If love is a game, the winner is decided by destiny. Watch out.